ni abin da zan faɗa ta ɓangare na ya fahimta ta. Shugaban 'yan kogo an gama da shi. Mu a gurinmu a iya ni fahimta ta an rufe shafinsa sai ga wanda bai san shi ba. Wayar da aka ji ta fita tsakanina da shi kamar yadda malam ya faɗa sama da shekara guda. Ina iya tunawa cewa mun yi wannan doguwar wayar ne an yi zaɓe asabar lahadi litinin muka yi wannan wayar. Sun ga yanzu shekara ɗaya ta wuce an yi zaɓe a cikin april ne. To amma na ajiye ta ban fitar da ita ba saboda wasu dalilai. Amma Allah maɗaukakin sarki bisa kaddarawarsa da ikonsa sai ta fita ta inda ban sani ba. Har zuwa yau ba zan iya cewa ga ta ɓangaren da abin ya fito ba kowa ya ji. To duk da cewa jin fitowar kowa ya ji ba laifi ba ne, kuma ni ban so in yi ta'aliki a kai ba. To duba da cewa sati biyu uku shi ya fara maganganu a kai, to yana da kyau ko da kaɗan ne in yi ta'aliki. Duk wanda yake sauraron wannan bawan Allah zai ji dukkan karatuttukansa duka in ya zauna yana yi ne yana cika baki, yana cewa inda wanda ya isa ya fito, inda ɗan da mace ta haifa ya zo, inda wanda yake jin zai yi kaza. Wani sa'in ma ya ce kowaye zai zo sai ya kure shi, ya zagi na da ya zagi na yanzu, wanda kuma wannan ba ɗabi'an malamai ba ce, ba ɗabi'an kuma ɗaliban ilimi ba ne. Cika baki da kuri yana gwada cewa mutum ba karatun yake ba, domin kana ƙara karatu kana ƙara hankali kana ƙara gane zurfin abin da faɗinsa. Al'ilmu katturab, ilimi kamar ƙasa ne, wa huwa mufarraqun bainal umma. Ilimi yana cikin al'umma, wani ya san kaza wani ya san kaza wani ya san kaza. Mawjudun liman iltamasahu, wanda ya je neme shi zai samu. Da haka idan ka je waje yana cewa ya fi kowa, ko zan iya da kowa, ko zan ja da kowa, wani sa'in ma ya ce da aljanu da mutane da matattu da rayayyu, wannan alama ce da ke nuna ba karatun yake ba. To amma saboda wannan da'awar tashi tana yawan maimaituwa, sai wani tunani ya zo min cewa in rubuta mai takarda zuwa gare shi kai tsaye. Nan gaba bayan sallah in Allah kai mu dare da lafiya zan zo da takardun da na rubuta da date din da komai. Na rubuta mai takarda na bayar a kai mai har gida, abinda takardar ta kunsa bayan sallama cewa kana neman a tattauna da kai akan abubuwan da kake faɗa. To ni ina da ta cewa akan littafin ka muqaddimatul azifa na ɗaya da na biyu. Da haka ina so ka bani dama mu tattauna. Idan sati biyu ya wuce daga kai wannan takarda ban je amsa ba, to ya nuna baka da sha'awar tattaunawa. Na rubuta sunana da nambar wayata da email nawa. An kai mai wannan takarda da kwana ɗaya sai ya bugo min waya. Ina iya tunawa ranar juma'a ya bugo waya, ana gobe zaɓi kenan. Sai shi ne wani, kai ne wani? na ce ni ne. Kai ka rubuta takarda kaza da kaza? na ce ni ne. Ce to dama dai ya yi ne don ya tabbatar kuma ya ji daɗi haka yake so. Da haka yanzu sai in faɗi me nake so mu tattauna a kai. Na ce to shi kenan zan kira kan faɗa maka. Daga baya na kira shi na ce masa na fi da abubuwa guda 5 a cikin littafin ka da nake so mu tattauna a kai, wanda a guri na idan ka iya kare waɗannan abubuwa guda 5 to duk abin da ke da'awa gaskiya ne. In kuma gaza kare su to wannan ina ganin da abin da yake kai ba daidai ba ne. Sai ce in rubuto mai abubuwa guda 5 din. Ce in rubuto ma? ya ce eh. Ya ce kama yi test ba sai ka aiko ba. Daga baya sai ya kira ni sai yake cewa ka rubuto ka bayar a kawo. Allah ya sani tun kafin in rubuta mai takarda na san wannan hanyar zamu bi. Yau da gobe na san nan zamu shiga. Sai na rubuta masa abubuwa guda 5 din. Abinda zake iya tunawa daga ciki na ce akwai abubuwan da ya kore kuma akwai su, akwai abubuwan da ya tabbatar kuma babu su, akwai shirme da cakuɗa abubuwa a cikin takharijin hadisi. Zai ce hadisi yana Bukhari kuma baya Bukhari, ko da ko na hadisi ya hada sama da kasa ya jona sai ce yana Bukhari yana kaza kuma ba haka bane. Sannan kuma
akwai fassara maganganun malamai ba abin da suka faɗa ba wani abu yake faɗa daban. Da dai rubuta masa abubuwa guda 5 na daɗa bayarwa aka je aka kai mai gida. Shi ne bugo wannan wayar da muka yi doguwar magana ciki dai ko duk wanda ya ji zai ji cewa ni ina kokarin in nuna masa cewa tunda shi yake nema a zauna to ya zo mu zauna akan littafin ya kare littafin. Shi kuma abin da yake cewa sai na rubuto masa duk abin da zan faɗa masa kwabo da kwabo in bashi, shi kuma ya je ya zauna ya nazari sannan ya samu rana. Na ce to ai ba haka ake tattauna ba, duk tattauna ta duniya cewa ake za mu tattauna akan kaza. Idan an faɗa abin da za a tattauna maudu'i topic ɗin da za a yi magana, sai abokin zama da abokin tattauna su zo kowanne ya kare wannan abu. Amma ka ce sai na faɗi duk kalmar da zan faɗa maka sai na rubuta maka da shafi da juzi'i da waye, kai kuma ka je ka zauna. Na ce masa wannan ba a yin haka. Shi ya manta fa, ya manta da yake mai tufka da warwara ne. Shi bai ce ya naɗi gari daga nan ya tafi Masar dan ya je tattauna da wani kirista da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma ba bai farbuta kiristan ga abin da zai game ba. Shi ya manta, amma ni yanzu ya kama wannan sharadi. Nace ko waɗannan abubuwa 5 da na rubuto maka na yi ne saboda ina son mu zauna din, amma ba ka'ida bane. To shi kuma ya dage. To ni kuma na san wayen shi. Inda zan rubuta masa din akwai abin da zai samu, gabar da zai samu ya rike, sai a yi ta juyawa a wurin, ba zai bari a yi gaba ba. Kuma ya tsorata sosai dan yana cewa shi bai haddace sunan mutane ba. Ni na ce masa ai ban ce zan tambaye ka sunan mutane ba, kai ka ce ko bacci dan salabiya yake ka tashi zaka bashi amsa, kuma yau kana tsoro. Kuma wannan littafin ka ne kai ka rubuta. In ka rubuta littafi a ka'ida ya kamata ka shirya karɓar duk wani kalubale da zai zo akai. Me yasa ka ce kaza ka bada amsa, me yasa ka ce kaza ka bada amsa. Amma da yake kwafowa yake yi baya koma asali, da haka yake tsoron abinda za a zai wannan da shi. To amma da yake babu kunya tare da shi, kuma babu tsoron Allah tare da shi, sai ya zama na bayan wannan waya ya ci gaba da maimaita cewa inda wani wanda ya sai zo. To na ce masa yanzu da kana karatu gurin na bullo na tsaya gaban ka cewa za ka yi sai na rubuta na kawo. To tun daga nan na daɗa yaƙini da cewa babu Allah a tare da shi, kuma babu gaskiya a tare da shi. Domin da gaskiya yake nufi, tun da na yi mai hanya mafi sauki ma, littafin da ya rubuta za mu tattauna. To so yake kurin in ce a'a za mu tattauna kan Allah yana sama a buɗe, ta yadda zai shiga nan ya shiga can ya shiga ya fita can, an fara karatu ai waka ai baiti ai kaza ai ihu, kaga za a tashi kenan ba natija. To amma wannan tunda wani abu ne da ya rubuta za a kitse shi a ce nan ka ce kaza kawo mana, shi kuma bai shirya karɓar wannan ba, da haka sai ga shi sa nace ne a guri na an rufe shafinsa. Ƙarya yake yi ba gaskiya yake nema ba. Irin waɗannan laccoci sai dai a yi dan bayyana mutane hakikanin abin da yake kai, amma shi kam ta ɓangaren mu ina ganin an gama da shi. Wannan cika baki da yake da kuri da menene, hakika yana yi ne a gurin waɗanda ba su san shi ba, ko waɗanda Allah ya dode a basira ko na makamancin haka. Amma hakikanin wanda idan suke tarwai sun san ƙarya yake yi, baya iya juriya. Wani matashi ya buga mai waya, matashi ne ma ina ji wallahu musta'an Allah kaɗai sani, amma daga jin yanayin maganar sama ka san ila ba wani ɗalibin ilimi ne ko malami. Yace ina so in tattauna, yana buɗe baki sai ce ai Allah bai aiko ni gurin ka, bai aiko gurina ba, ka rike ra'ayin ka rike nawa. To mai irin wannan kuma kullum kana cewa a fito. To kun ga wannan dama haka ɗabi'arsa take. To da haka waɗannan laccoci ana yin su ne don faɗakar da mutane da nuna musu abin da yake gaskiya. Amma shi kam inda wani abu da za mu yi masa bai wuce mai masa addu'a in mai shiruwa ne Allah ya shirye shi ba, in ba mai shiruwa bane kuma ubangiji Allah madaukakin sarki ya iya mana shi. Domin sharri da kage sun zama wani abu jiki a gurinsa. Yanzu wannan littafin da yake cewa an fitar da wayar dan littafin da ya rubuta, wallahi har yau din nan ban taba ganin littafin ba. Shi wannan ababil din da yake cewa ya rubuta dan shi aka fitar da wayar, ban taba ganin shi da idona ba. Amma yana cewa an fitar da wayar dan ayi, kuma an ce za a tambaye shi sunan mazaje. Alhali ba wannan aka yi. Kuma kai da kake cewa ka rike komai, ya zaka ji tsoron sunan mazaje? Kai da kake cewa zaka je ka kure Ibn Hajar da ya rubutu akan mazajen hadisi, yana da taqribut tahzib, yana da tahzibut tahzib. Kai da kai cewa da yana da rai zaka je ka kure shi, kuma ka dinga jin tsoron mazaje? Yo ilimin hadisi in ba mazaje to ai ba ilimin hadisin kenan. Dama ya nuna kai fanko ne.
ai mai ilimin hadisi sai yana da ilimin mazaje, da an ce wane ce shine wane, da an ce wane shi ka je ka duba ilal na dara kutuni al-ilal al-warida fil hadis, anan za ga sunan mazaje, nan za ka san rike sunan mazaje addini ne, al-isnadu min ad-dini laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a, da haka dole ne ka rike. To kana da hawa ilimi kuma ka ce kana jin tsoron sunan mazaje, kaga kenan ashe ba fannin ka bane. Da haka kamata ya ka daina wannan surutu, ya daina wannan hayaniyar, ya zauna ya karantar da abin da ya rubuta amma ba tare da cika baki ba. Duk wanda zai cika baki sai Allah ya kaskanta shi, duk wanda zai irin wannan kurin sai Allah ya kaskanta shi. Abu karami zai rikita shi kasa amsawa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.